yujibu da'wata ahdikum ma lam yasta'jil. Allah yana karba addu'a ɗin matukar bai garaje ba. Annabi suka ce me ya garaje? Annabi ya ce ya rika cewa Allah na roƙe ka har yanzu baka an samu ba. To wannan alama ce ta garaje. Shi Allah na roƙe ka to wani ko bai faɗi haka ba to amma zai dan yi ishara ce ana addu'a wallahi to muna dai gashi nan mun da an jima ana addu'a nan bai ce maka ba ya kosa amma daga muryarsa yadda ya dan marerece kuma yake su ce addu'ar an yi amma dai shiru har yanzu shiru kake ji to wa ga maka shiru kai ne kake zaton shiru amma baka san irin gwagwarmayar da addu'ar taka take ba. Addu'ar bawa mumini in ya sake ta to gwagwarmayar da take masa ba kaɗan bane. Taƙila akwai wani abu da ya dirka ko mutum na hatsari wanda bai san da shi ba, wannan addu'ar da yake yana son wani abu nan bai gani ba, wannan addu'ar ita ta taimaka masa ta kaɗe masa wancan hatsarin. Wataƙila akwai wani abu babba zai same shi, wannan addu'ar ta taimaka abin ya zo da sauki, amma shi gani yake kamar ba ta yi wani tasiri ba, ya yi shi har yanzu shiru. To Allah ba a yi masa haka. Saboda ka sani cikin ibada kake, kai bawa ne, kana cikin bauta ga Allah subhanahu wataala. Addu'ar da kake yi bautar Allah ce, haka bawa baya addu'a sa a banza.